Labaran wasannin ƙwallon ƙafa daga shafin Spotline Hausa TV. A labaran namu na wannan lokacin za ku ji cewar mai horaswar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Hansi Flick ya rasa amincewa da ɗan wasan baya na dama wato Jules Kounde, kuma a shirye yake ya sanya takunkumi don ficewar tauraron ɗan wasan bayan na tawagar ƙasar Faransa da zaran an buɗe kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu akan adadin kuɗi kimanin euro miliyan 30. Duk da rauni da ya samu na baya-bayan na ɗan wasa Daniel Nunes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace shine fifikon mai horaswa Hansi Flick don maye gurbin mai tsaron baya Jules Kounde, a cewar kafar yada labarai ta El Nacios da ke kasar Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ke gasar Premier na sa ido sosai kan halin da mai tsaron baya Pedro Porro ke ciki, inda ƙungiyarsa ta Tottenham ke ƙoƙarin sabunta kwantaragin ɗan wasan bayan nata na tawagar ƙasar Spaniya, baya da kwantaragin nasa zai ƙare ne a cikin shekara ta 2028, a cewar kafar yada labarai ta TikTok. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na shirye-shiryen sayar da ɗan wasa Eduardo Camavinga, inda ƙungiyar ɗin ke auna ficewar ɗan wasan tsakiyar ɗin na tawagar ƙasar Faransa mai fama da yawan rauni, tare da sanya masa farashi a kan adadin kuɗi kimanin euro miliyan 100, a cewar kafar yada labarai ta Defense Central. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na iya duba yiwuwar sallamar ɗan wasa Sabinho da kuma ɗan wasa Rico Lewis da kuma ɗan wasa Oscar Bob a kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu don ba da ƙarin kuɗin sayan sabbin 'yan wasa, a cewar kafar yada labarai ta Football Insider. Ƙungiyoyin gasar Premier guda biyu waɗanda ba bayyana sunayensu ba suna sanya ido sosai kan mai tsaron bayan tawagar ƙasar Holland da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ke gasar Serie A Denzel Dumfries, wanda ke da batun kuɗin sakinsa kimanin euro miliyan 25, wanda ke aiki a watan Yuni, a cewar ɗan jarida Nicolo Shira. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a wannan YouTube channel din namu mai suna Spotline Hausa TV, idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko, domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon ƙafa kai tsaye.